Jama'a suna ta cece-kuce musamman matan aure, yayin da suka ga Kahutu Rarara ya yi wuf da sakatariyar shi ya aure ta. Jama'a sun fara cece-kucen cewa to su fa yanzu ba maganar su ga mijinsu da wata sakatariya suna yawo. To dai maganar aure an riga an ɗaura sai dai a yi addu'a Allah ya ba su zaman lafiya. Wanda muke tsammani na gaba kun gan shi nan, shi muke tsammani na gaba. Muna jira mu ji me zai faru. Bacin ci ga wannan shi ma muna jira mu ji me zai faru. Dukansu muna nan muna kallon su, kuma ya kamata a ce sun san abin yi. Bacin shi ya gama ga wani nan shi ma muna jira mu ga me zai yi. Dukansu waɗannan kowa ya san ko da yaushe suna tare. Kowa ya san ko da yaushe suna tare. To muna jira mu ga me zai faru. Bacin su kuma wanda kuke tunanin zai zama na gaba, ku sa mun a comment section don ni ban san ko waye ba.